Rake da presto. Da presto din. Wannan da wasu raye. A cikin abin da nake so na fesa ta aura Lokuman ne. Kuma wannan yare ya kamata a kama ta. Wannan yare garin nan ateta ne ko ateta ne. Ya kamata su kama ta saboda tana da haɗin baki a kama Nafisa. Gaskiya zaka daka da Aminu Sera. Aminu Sera. Ni ran kin gani shi yasa ba. Kin ga izar so inda suka gyara fim nasu ba. Suka fitar sun yi masu kallon izar so ai. Saboda kurakuran su a dinga faɗa musu kuskure suna gyarawa. To menene kuskuren? Wannan ya kamata ya zama producer ne ko director ne bari zan hana ka da Aminu Sera. Kin ga izar so kina ji a izar so kin ga daga masu kallon izar so ana faɗa musu kuskuren su suna gyarawa. Amma kuma ji izar so ai ba shi da daɗi. Wanne ne? Izar so ba daɗin mene? Izar so mene? Duka ma bai kai min wannan labari na daɗi ba. Duka ma bai kai min. Me yasa bai kai labari na daɗi ba? A wannan da aka tambaya. Labari ma su bata fimin. Duka fimin ya baci. An yanzu fimin da ya fi mun kyau. Alibaba. Yawa tura min Alibaba. To me yasa ya Alibaba ya fi daɗi? Da ana ka tura min Alibaba. A nawa kika saya? A nan 11 ne ko 15 ne na saya? Yanzu an kai 24 tura mata. An kai 24. Wala Alibaba akwai Tura mata go. Dan fasa wayan na ba. To yanzu kaddara kai ne Alibaba. A'a ba ni bane mama duka. Amma dan Allah yanzu ya aka yi. Yanzu Alibaba yana tuhuman yayan wannan yarinyar zai kashe. A'a Alibaba yi Abale ya zo dai kashe Alibaba. Wai ne Abal? Abale mana wannan wanda ya yi suka a duniya. Abale to ba ne shi a Abale wala ba shi ne asalin an raba ma yanzu. Su yankin nafa ne. To me yasa zai kashe Alibaba? Saboda an kama shi contract ne akan yawwa. Masu saurare dai kuna tare da mu har yanzu. Contract ya kashe Alibaba bayan ka mishi kashe saurayin kanwar shi. Ya kashe Alibaba. Alibaba daga nawa? Alibaba daga 9. Okay, no. Ka. Ba Allah na kwabe. To ba ku yi tsokaci akan a duniya ba. Ni ne ka miki Alibaba. Yawwa shine ai. Alibaba wannan sojan nan ne. Sojan nan ne ya dawo kuma yana kare Alibaba saboda 'yan sanda sun kama Alibaba. Ba Alibaba yake karewa ba. Yana kare saurayin kanwar Alibaba. Ba ki kalla wurin ba. Ina miki taɗi na 22 ne ma ba ki sani ba. 'Yan sanda sun kama Alibaba. Wannan sojan ne ya tare su ya karɓa Alibaba. Ya ce yana mishi aiki ne. Yana so Alibaba ya shiryu ne. Alibaba ya zo ya shiryu kanwan shi. Ya zo dama yana hana ta sayuwa da saurayi. Ya ce ya haɗa muku aure ku je ku dinga soyayyar ku. Alibaba na so ya shiryu a fimin ne. Yawwa to sanda kuma fa. Wawan fim an gama shi a ɗaki ɗaya sai ka ce abun nan. Duka dai sake koma ɗaki. To binta shiga fa. Wane? Binta shiga. A ko binta gishiri ne. Binta suga an ba ta fim. Ko binta gishiri ne. A season ya kai season 100. Ba wanda kin fara mun tadin baran faɗa miki illar fimin ba. Sai dai akwai wani fim wanda ina son ki kalla. Al'amari. Yana da shi. Kin ga lulu. To mun kawo ƙarshen hirar tamu a yau. Kayi rikodin ba, saura ka je ka file.